Assalamu alaikum, sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'i mai hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano. Waɗannan matasa da kuke gani mun kama su akan Club Road bayan suna tafiya akan wannan mashin da suka ɗauko hayansa na ofe, suka tare wata baiwar Allah akan hanya a cikin adaidaisau, suka yi mata kwace na jaka, wanda zan je gaban su ku ji sunayensu da kuma daga ina suke da kuma cewa yaushe suka fara wannan aika-aika da kuma dama tuni kun daɗe kuna korafi akan yadda ake yawo a jihar Kano ake kwacen waya. Allah ya ba mu nasara, su ma mun kama su. Akwai waɗanda muka kama sun tare dan Agundi a cikin wannan satin ranar Asabar ranar 3 ga wata, wanda gaba ɗayan su 31 mun gurfanar da su a gaban kotu. Su ma ga su za mu je domin ku ji irin abubuwan da suke yi. Kai me sunanka? Sunana Salisu Abdulkarim. Salisu Abdulkarim, shekarun ka nawa? A wani unguwa kake? Kai kuma me sunanka? Abubakar wa? Suleiman. Shekarun ka nawa? 22. A wani unguwa kake da zama? Wannan mashin da nake gani a ƙasa na waye? Na wani mai mashin ne, ofe ne. Ofe me ofe? Ofe ne wanda ake ɗaukowa haya. Nawa kuka biya kuka ɗauko haya? A'a, sai an koma ake biya dama. To, Awa ɗaya ana biyan. to yanzu a takaice ba mu labari ga ku a hedikwatar 'yan sanda da ke Banfai, me kuka yi a kamo ku? Da kama karɓar wata mata. Muka wartar mata muna tafiya a mashin don muka wartar mata. Akan mashin nan? To me yasa kuka aikata wannan aika-aika? Wallahi kawai shekan ne ya mana hudu ba muka ɗauka. To ku buɗe jakar mu ga me a ciki. Ku fito da shi ɗaya bayan ɗaya inda ku ne barayin ko? Su waye suka sata? Mu ne muka sa. Da kai da wa? Mu da Abubakar. To fito da su. Waccan waya ce? Wannan To, da aka sace. to. Duka a cikin jakan. To tashi tsaye. A kun sani dama mutane sun daɗe suna kuka da irin ku masu kwace akan hanya. Yanzu mun kama ku kuma ko shakka babu za mu gurfanar da ku a gaban kotu na wannan aika-aika da kuke aikatawa. Shin kai kana da wata nadama ne akan wani abin da kai aka baka? Gaskiya na yi nadama saboda dama ni ban taɓa yi ba har ga Allah, sana'a ta tuki. To amma Wannan ma kuskure ne ya sa aka yi, kuma in Allah ya so ya yarda ina fatan ba za a ƙara ba in Allah ya yarda, domin na yi laushi. kai kuma fa? Abin da zan faɗa shi ne guda ɗaya. Dama abu ne in baka fara ba dama kan baka so muka fara yi. Babban irin wannan abu da nake fatan hukuma ke mana adalci, Allah ya daga ma ta ƙara kasancewa ba game da irin haka. To Allah ya kiyaye. A musulman.